To fa ana wata sai ga wata yanzu nan 'yan sandan jihar Kano sun cafke wata budurwa wadda ake zargin da laifin garkuwa da mutane. Ita dai wannan budurwa an kama ta a tashar mota ne, inda aka ganta da harsashen bindiga, wanda kuma bayan rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke ta, inda ta ce lallai ita tana safarar makamai ne wanda take kaiwa jihar Katsina da kuma dajin Zamfara, inda take kai ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji da kuma manyan 'yan bindiga na wannan yanki. Wanda kuma ita wannan da aka kama da wannan makamai ta riga ta san cewar lalle wannan abin da take ba abu ne daidai ba, kuma ita yanzu da za a je a kama ubanta ko uwarta ko 'ya'yanta ko kuma wani na jikinta a kashe ta, lalle ba ta taɓa son haka ba. To amma kuma sai gashi ita tana zuwa tana wannan safarar makamai, ana kashe mutane, ita ko da wani lokaci kashe jama'an da ake kaga bai dame ta ba. Ita kawai abin da take lissafi shine irin riban da za ta samu, tunda yanzu ta ce lalle akalla ta kwashe wata 2 a cikin wannan muguwar sana'a na garkuwa da mutane, wanda kuma yanzu inda a ce asirinta bai tonu ba, haka za ta ci gaba da tallafa ma 'yan bindiga, ana kama jama'a ana kashewa babu gaira babu dalili, wanda kowa san cewar ko da lokaci rundunar 'yan sandan Najeriya tana kokari lalle ta kira mutane akan cewar duk wanda ya san yana aikata wani abin da ya san ba daidai ne ba, to tuba ya bari tun kafin fa kuri ya kure masa. Kuma ba su ɗaya ba su biyu ba, musamman 'yan sandan jihar Kano sun sha faɗar irin wannan magana. To amma kuma su masu laifin kwata-kwata ba sa ji, tunda rundunar 'yan sandan jihar Kano sun ce lalle in dai ka tabbatar cewa kana aika irin wannan, to kama kiyaye zuwa jihar Kano gabaki ɗaya. In kuma baka daina zuwa jihar Kano ba, to lalle fa in fa ka shigo jihar Kano, to su fa ba za su taɓa ɗaga ma kafa ba, domin su sunan su ba sani ba sabo. Abu ɗaya ne kawai, in ka kiyaye ka bi doka to shikenan sai ka zauna lafiya. Matsayar kuma ka ce ba za ka bi doka ba, za ka fi son zuciyarka ne, to lalle su fa 'yan sanda sun ce lalle ba su taɓa ɗaga ma kafa ba, duk ƙarfinka kuma duk kuɗinka duk irin matsayinka sun ce lalle sai sun kama ka sun hukunta ka. To amma da dama wayannan masu laifin suna ganin kamar abin da 'yan sanda suke faɗa lalle wasa ne, ba gaskiya ne ba. Ina ganin shi yasa har yanzu ba su daina zuwa jihar Kano ba. To amma yanzu gashi nan guri ya riga ya ƙure musu, tunda fa yanzu an riga an kama su, kuma dole a hukunta su daidai da abin da suka aikata, domin ko da lokaci dama abin da yasa kake ganin wasu suna ta yin aikin ɓanna a wasu jihohin saboda lalle ba a hukunta su. To shi yasa kake gani lalle masu laifin ba sa kokarin su bar wannan laifi, amma duk wanda ya san cewa idan ya yi wannan aikin laifi lalle za a kama shi a hukunta shi daidai abin da ya aikata. To in Allah ya so da zaka ga shi kanshi yana kokarin ya kiyaye, domin duk wanda ka ganshi din a faɗin student nan babu mai son a ci mutuncin shi, kuma babu mai son a yi mishi wulakanci. To amma kuma su wannan 'yan bindiga sai ka rasa aka su suke kama mutane su dinga wulakanta su, wanda wani lokaci za ga sun saki faifan bidiyo suna dukan mutum, wanda suna barazana cewa lalle sai an ba su kuɗin fansa, in ba ba su kuɗin fansa ba za su kashe shi. Wani lokaci ma abin da zai baka haushi, da za a ɗauki kuɗin fansa a basu, bai zama dole saki wanda suka kama ba. A hakan ma wani lokaci sai ga sun kama shi sun kashe, domin hakan an sha yin wannan ba su ɗaya ba su biyu ba. Da dama manyan malaman addini sun sha fitowa suna cewa lalle 'yan bindigan nan duk wanda ya sa suka kama shi lalle 'yan uwansu daina ɗaukar kuɗin fansa suna bayarwa. To amma kuma ina lalle mutane ba su iya jure haka ba, saboda su jami'an tsaro ko da an gaya musu lalle su je su kama wancan wanda ake zargi da wannan laifi na garkuwa da mutane, gashi dai suna da damar yin hakan, amma kuma za ga ba su taɓa kama shi ba. To shi yasa kake gani yanzu wasu ma idan an kama dan uwansu lalle ba sa gaya mai rundunar 'yan sanda cewa lalle an kama dan uwansu, sukan yi shiru ne da bakin su kawai. Abinda 'yan bindigan nan suka bukata lalle su je ko bara ne za su yi bara lalle domin su tabbatar da cewa sun cika wannan ka'ida na yan garkuwa da mutane, wanda kuma komai da nawa suke bukata a ji a nemo wannan kuɗi da kyar a dauka a ba 'yan bindigan nan masu garkuwa da mutane. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha ta mu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Hukumar tsaron ta farin kaya DSS ta tabbatar da kame wannan mata ne, 'yar shekaru 25 a duniya mai suna Nafisa Usman, a lokacin da take kokarin hawa mota a wata tashar mota a nan Kano, inda ta nufi can jihar Katsina. Matashiyar dai da a yanzu haka ke hannun hukumar tsaron ta DSS. An kama ta ne dauke da harsasan bindiga sama da 200 a cikin wata jaka da aka yi basaja da kayan abinci a ciki, a lokacin da take kokarin hawa mota a nan Kano, wanda kuma tuni ta tabbatar da cewa ita ma ta
sayo su ne daga hannun wani mutum can a jihar Nasarawa, a kuma ƙoƙarinta na wucewa can ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Jami'an hukumar dai a nan Kano sun bayyana cewa wannan matashiya 'yar asalin yankin Zango da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina a halin yanzu dai tana hannunsu kuma tana ba su haɗin kai wajen gudanar da bincike yadda ya kamata. Haka zalika a bayanan Nafisa ta bayyana cewa kimanin watanni 2 kenan da suka gabata ta samu dama da kuma faragar irin wannan business a inda take siyo harsasan daga yankin Lafiya na jihar Nasarawa tare kuma da kaiwa 'yan bindiga can a jihar ta Katsina a yankin Kankara a cikin wani jeji. Wani al'amari da ta ce yana kawo mata kuɗi masu kyan gaske. Ta kuma ƙara da cewa wani mutum ne mai suna Suleiman da ke kiwo a can yankin na Kankara ya shigar da ita a cikin wannan al'amari. Har ma dai take cewa kuɗaɗen da ta samu masu kyan gaske ne. Daga ƙarshe ta kuma ƙara da cewa daga farkon farawarta zuwa yanzu aƙalla ta samu ribar naira miliyan 5 ta hanyar sayo harsasan ta kuma kai wa 'yan bindiga a jihar ta Katsina waɗanda a yankin ke ci gaba da gudanar da ayyukansu na ta'addanci, inda ta ce a halin yanzu a shirye take domin dai bawa hukumar haɗin kai wajen kamo duka ragowar mutanen da ta kira da ɓata gari waɗanda ke neman haɗa fitina da babu ranar ƙarewarta.